ta tumfafi abinda kuka yi min kun kyautata min kuwa kun nuna min mutunci ka cire min dan takarata daga sunayen jadawalin wanda za su tsaya takara kai kuwa kunya baka ji ka ce ka hada ido da ni mu zauna kujera ɗaya da ni da kai da wani ido za ka kalla saurare ni ka ji abin da zan gaya maka na farko ba ni na cire shi ba jam'iyya ce ta cire shi na biyu an yi la'akari da cewa shi ba shi da magoya baya da yawa shi yasa aka cire shi aka kawo wanda yake da magoya baya aka sa shi a position ya kamata ka fahimci haka magoya bayan banza magoya bayan wafi mu za a gaya magoya baya ka manta ni gwamna no is gwamna shekara 8 kuma kafin kai wannan sanata din na dandana zakin sa kafin ka san waye rep na yi rep kafin ka san me dan majalisa na yi dan majalisa duk a jihar nan ko ka manta your excellency duk me kawo waɗannan maganganu haka cin amanar da naga za a yi min ita ta kawo wannan maganar ai da ban nuna ma ya tsaba with due respect your excellency na fahimci cewa ni na zo maka da maslaha amma kai ba abin da yake ranka ba kenan to kai kusan kuya min da shi gwiwarsa a ƙasa kuya guri ya excellency menene haka ku ɗaga min kansa ku juya kansa gabas ku juya kansa yamma arewa ku bari kusub ku bari mana to ku ɗaga min shi dan Allah me haka ku yi masa lilo ku yi min lilo da shi lilon iya da baba ku yi masa lilon iya da baba your excellency ku yi masa lilon iya da baba ku tsaya ku ajiye shi your excellency ka san consequences din wannan abun da kace sa min ka san me zai faru da kai idan na ga hukuma consequences din ne yasa ne ma haka saboda yanzu zan iya maka kamai wani bai gani ba ina da damar da zan sa a batar da kai mutane nawa muka batar mutane nawa muka sa aka daina jin dore su wannan ina so in nuna ma so mun taba ne in dai ba za ku bi abin da nake so ba amma kar ka manta ni ke akan kujera yanzu kuma ni ke da damar da zan sa a yi abin da nake so